Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu daga nan Al-Afaf Media, barkanki da shan ruwa a yau 19 ga watan Ramadan. La'allakum tattaqun, ko kin san cewa yana daga cikin hanyoyin da za ki tabbatar da taƙawa a tare da ke, ki so wa ɗan uwanki abin da kike so wa kanki na alkhairi. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan kwanaki 10 ƙarshe na watan Ramadana suka zo, yana tada iyalansa su sallaci sallar dare. Wannan misali ne da yake fito mana ƙarara da irin yadda Manzo sallallahu alaihi wasallama yake so wa iyalansa da ahalin gidansa alkhairi. ‘Yar uwa mai albarka, kiraya tsoron Allah maɗaukakin sarki a cikin zuciyarki ta hanyar nufatar ‘yan uwanki musulmi da alkhairi na kusa ko na nesa, cikin amfani da damar da Allah maɗaukakin sarki ya baki. Da haka duk ibadun da zaki gudanar a cikin rayuwarki, ki samu dama ki kira wani akan wannan ibada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.